To gaskiya a cikin waƙoƙin da na yi wanda samun mabiya, wata waƙa ce wanda na yi ta waƙan aure ne, waƙan da na yi ta a Dadi, Usman Dadi. We wish you body. We wish you Usman and Isha. Gaskiya waƙan nan na samu mabiya almost 10K ma mutane viewers wanda suka kalla a YouTube channel ɗina. Gaskiya waƙan na samu mabiya kuma gaskiya a time by the time din da zan yi waƙan nan a lokacin ita ma gaskiya a time din ma da zan yi waƙan bani da lafiya a lokacin, saboda a lokacin akwai wani dan accident na samu a kafana, akwai sara a kafana lokacin haka na payment transport na je Gombe ne aiki saboda ka san taimakon Allah to a lokacin da ne wani matsala to gaskiya lokacin na je ni Gombe na yi aikin dingi shi ma yake na je na aikin to amma gaskiya da na dawo waƙan gaskiya ta dan ƙara na samu mabiya sosai a waƙan saboda almost ina faɗa maka mutum kusan 10,000 sun kalli waƙa kuma da na yi waƙan aure ne. Za mu so mu ɗan ji kaɗan daga ciki. Farkona ta salamu alaikum ya rabbi Allah mai kowa mai komai dan ba kamar ka Allah a da girma da ɗaukaka wa mahaikinka shi kuma nufin Allah ne ma ka samu haka dai farko title ɗin waƙan yanda